Jiran ka na in faɗa maka dama ina son mu rabu. Alaikum salam. Sunana Ahmed, me sunanki? Sunana Shetu. Shetu, okay. Kina da boyfriend? Eh. Me sunanki? Tanko. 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 Kina san shi sosai? Eh. Okay. Yanzu kai ki kira shi yanzu ko kina ji? Eh, ina kira shi. Ki ci mishi kina so ku rabu. Okay, tam. Thank you. Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hello, ya kake? Wallahi lafiya. Ah, sai da tayi ne. Lafiya kala ya gida. Wallahi lafiya kalau. Jiran ka ne in faɗa maka dama ina son mu rabu. Me kace? Ina son mu rabu. Wallahi lafiya. Kai kai dai in nayi maganan ka a gaban kawayena na kira sunan ka suna yawan mun dariya.